kuna tare da mayan fim babban MC na wannan gari mai albarka. Za mu tashiya, za mu bangwaje yadda ya kamata kuma za mu birgiya. Wata rana ya zo a baro a kurumce duniya ta ba. Yara ne a nan gurin muke yin ƙargana gana saboda yanayin rayuwa ran kan daɗe. Ra'ayi riga, ra'ayi shan koko, ra'ayi wanda ya ɗauka. Kamfanin Wonderful Movie Ton suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙatar shirin mai suna Mayan Fim. Makwacinka yana cikin wani hali ba za ka iya bashi daidai da gero kwano ɗaya ba, sai ya mutu sai a tafi a kinkimi shinkafa a je a kai gidansa. To tun da raina duk wanda zai taimake ni ya taimake ni. Bayan na mutu duk mutumin da ya je ya kai min hatsi gida ban yafe masa ba. Da raina da ƙwari na a taimake ni. Da raina da ƙwari na a taimake ni ba sai na mutu ba. Mu zama masu adalci, mu zama masu son junanmu sai a zauna.